Dadi Hikima, wallahi ka bani mamaki. Wallahi dadi ka bani mamaki. Dadi Hikima, wallahi ka bani mamaki. Wallahi dadi ka bani mamaki. Ban taba tunanin haka kake ba wallahi. Me haka? Wallahi ka yi disappointing dina. Me yasa zaka biye wannan yaron? Wannan yaron yau shekara nawa yake neman Kannywood da bala'i da masifa. Tun lokacin da ya sa Adam A Zango a gaba, me Adamu Zango ya tarewar? Adamu Zango ko tari bai taɓa war ba. Uwa da uba ya zaga Adam A Zango. Ya ciccisa wa Adam A Zango ashar. Maƙiyin ba irin ashar da sharri da ƙage da ƙazafi da bai yi wa Adamu Zango ba. Adamu Zango bai taɓa tankawar ba, bai taɓa biye mar ba. Hasali ma Adam A Zango buɗan bakinsa ya ce ya yafe mar. Ko ba haka kowa ya san da wannan abu. Wannan yaron ya daɗe ɗan akuya ne, ya daɗe yana neman Kannywood da bala'i da masifa. Ba a biye mar, amma ka zo ka mar bidiyo abin da yake nema kenan ai. Wannan shine abin da yake bukata. Aminu Jetawan dan gutsun uwarka, Nu Abdullahi shi kadai ne yake rabar da shinkafa a Kannywood. Uban gidan naka da yake baka na data rarara da su Abdul Ahmad da su waye duka ba suna rabon shinkafa ba. Me yasa su baka ce nasu ba daidai bane ba, ko kuma a'a suna raba shinkafa mai tsakuwa ba? Sai na Nu Abdullahi kawai kun ga matashi Allah ya lamunce mar, Allah ya mar gidan doguwa, ya dauko hanyar da za a ci gaba. Na rantse da Allah, Aminu Jetawu da kai da su G-Fresh din da dukkan ɗan akuyan da kuke fitowa kuke kokarin ku ci mutuncin Nu Abdullahi, babu wanda zai samu wannan dama wallahi yake karba. Kaf ɗinku kuɗin kishin talakawa kuke yi, don gutsun uwar Aminu Jetawu kishin talakawa kake yi. Yau Nuru Bado ya kira ka ya baka babban matsayi, wallahi zaka karba. Banzaye kawai yan renin wayo, kawai jama'a idan dai har mutum baya baku ku ci shikenan ya zama makiyin ku. Amma in dai su da suke baka su ba za ka zage su ba, amma shi da yake baka karuwa da shi shikenan ka sa shi a gaba. Ko ainihin tun lokacin da kake ta zagin Adam A Zango yake kula ka, wallahi na san target ɗinka, na san inda ka dosa wallahi. Ban so abane ya biye ma ba wallahi. Wannan wani irin jakanta ne da akuyanci. Ka bi ka addabi mutane, kai kullum kawai kai ne kake kan daidai, waye kai? Wallahi baka da wayo da dabara da hikima da mu ba mu da shi. Aikin banza aikin wabi. Komai kawai kai, komai in dai dan Kannywood ne yayi, kawai kai kawai ba daidai bane. Kai karfi da yaji sai ka hada kafada da yan Kannywood. Ta yaya? Duk wanda yake harkar film da wanda yake harkar media ai matsayin su ma ba ɗaya bane. Amma ku karfi da yaji sai kun zo ku wai sai kun yi adawa da yan Kannywood. Mutanen nan sun ki su kula ku, sun ki su biye muku. Ba za ku bar su huta ba? Me haka? Wannan akuyanci ne, wannan hauka ne, ba hankali bane wannan wallahi. Ni ba ni da matsala da kai. Amma abubuwan da kake kai a Justin. Yawwa, kai a Justin. Ba daidai bane wannan. Me haka? Kawai bawan Allah kawai ya dauko hanya. Idan wannan maganar kuke yi, ba za ku zagi manyanmu na arewa ba su suka cuce mu ba? A lokacin mulkin baya wani matsayi ne, wani babban position ne ba wa dan arewa ba? Me yasa ba su kawo sauki ba? Raba shinkafa da ake yi ko kuma rashin raba shinkafa shi zai kawo zaman lafiya? Me haɗin ta'addancin da ake yi da raban shinkafa? Raban shinkafa kowane azumi tun kafin a haife ka, idan azumi ya zo dama ana raban shinkafa, ana kyautatawa al'umma. Me haɗin raban shinkafa da kuma rashin zaman lafiya? Kawai kun ɗauko adawa ƙarfi da yaji, kun ga matashi Allah ya lamunce mara. Wallahi tallahi na rantse da Allah, Nu Abdullahi wannan saƙon naka ne, Allah ya taimake ka wallahi. A banza gashi ana ta tallata ka, kuma dama abin da muke bukata kenan. Wallahi tallahi haka muke bukata. Sai ta promoting ɗinka, wallahi kai ta ci gaba. Yanzu kaga baka ba su ba, ba ka da haɗi da su, amma gashi suna ta promoting ɗinka. Duk waɗanda suke kafe ka suna cewa ka raba shinkafa mai tsakuwa, ka yi abin da ba daidai ba, yan Kannywood sun yi abin kunya. Wallahi tallahi suna saƙonka ne yake zuwa inda ake bukata. Ka gode wa Allah Nu Abdullahi. Wannan azumin bana wallahi naka ne. Allah ya taimake ka.
su Aminu J Town, su G Fresh, su waye da waye da sauran karnukan suna ta promoting ɗinka, sun tura bidiyoyinka ya ce inda kake bukata, kuma dama abin da ake bukata kenan. Abar Allah. Rikici dai ya yi kamari tsakanin Abale da Aminu J Town, wanda har ya haifar da cece-kuce ya kawo da